akwai abin da mukan faɗa a ainihin hutuban mu a can Kano muna ce da shi tsokaci. To ina da tsokaci na a gurguje hanyoyin da kafare suke bi dan ita ce maudu'in hutuba ta a Kano satin da ya wuce. Wala yazal yuqatilunakum aya mai 17 cikin Bakara. Hanyoyin da kafirin duniya ke bi su yaƙi musulmi hanyoyi guda 5 ne. Ta hanyar 'yancin ɗan adam suna riƙe wannan. Ta hanyar democracy biyu kenan. Ta hanyar media, kaga media kayan jihadi ne a yau. Na uku ta hanyar tattalin arziki. Na hudu ta hanyar abin da suke kira sultanul qanun, rule of law. To cikin abin da suke bi na shida suna amfani da hanyar ilimi karanta. Yanzu sun fito da wani shiri mai suna agile. Kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da agile akai. Ka san menene ma'anar agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Agile. Ai kaga daga agility ne, acronym ne ai misali. Ma'ana muna bukatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19. Su kaɗai muke bukata. Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1 na karanta. Suka shi abin da muke bukata. Yaran da ke arewa musamman mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu ta yanda uba bai sai ce da dan shi ke sa hijabi ba ce baba I am free abinda suke nufi kuma suka ce za mu ɗauki jihohi guda 7 suna kiransu implementing states dole mu faɗa dan mun sani mun karanta amma ka mun ci amana ilimi mu dai aikin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zama ka gaba da nadamar maikin gaskiya ba ni na faɗa ba in ji mawaƙin Hausa ne ba za mu yi dariyan ba da suka tashi zaɓen jihohi da za su gwada wannan tsiyar ɗan tsiya ce sai suka zaɓi jihohi guda 7 cikin jihohin Najeriya 36 guda 7 ɗin nan duk 6 a arewa ne suka zaɓo jihohi guda 4 daga mu yankin Northwest arewa maso yamma jihohi masu ka guda 4 Kaduna Kano Katsina Kebbi suka ɗauki jiha 1 daga North East Borno kaga 5 kenan suka ɗauki 1 a North Central Plateau, duk arewa ce. Suka ɗauki 1 a West, Southwest, Ekiti. Babu 1 a Southwest, ƙasar Yamurai, Anambra, Enugu, Ebonyi. Babu 1 a South, ƙasar Ijo, ƙasar Emanayambo, Rivers, Cross Rivers, da wacece ɗayan ne, ga sunan. Babu! Tambayar da muke muku masu agile ku ba mu amsa. Me dalilin zaɓo jihohin nan arewa kawai me dalili kuma me kuke nufi da ƙwatuwar daga takunkumin addini kila kai da aka ɗauke ka kana samun 'yan kuɗin cefa ne ka ce malam don Allah kar ku tsananta ai sana za su taimaka mana ai maso kayan gafi ka dabara ba yahude in yana son ya gama da kai sai ya zo maka da alkhairi quote and unquote guda 10 amma sharri ƙwaya ɗaya ɗan yake nufi halawa ce ka ba yaro amma halawar cikin ta guba ne sai ka lulluɓe halawar da ainihin guban na ciki yaro na tanda na'am in ya gama tsotsa zakin hina idin taqaul baliya haka suke mana kuma da yake muna fama da talauci kuma ne ya gami wallahi malam sun yi nisa musamman a nan Borno ba na ce laifi bane dan sana gyara makarantu gaskiya ne yarinya zamu baki kuɗi ki je ki karatu a Oxford a Yale ko da a Harvard a Massachusetts ko a Princeton a Sorbonne misali manyan jami'ai da ake jirinsu a duniya amma ubanki bai sai da ke kala ba to wace tarbiyya ce wani to dole ne al'umman mu ba abin da muke da shi sai addinin mu shine kan gaba ku fahimta da kyau bokon nan da ka ganshi dole mu shiga mu yi shi mu musuluntar da shi amma ka mai da hankali mai rubabban haƙorin in ya tashi ta wani a hankali wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse Hausa nake muku da na iya kanuri da ita zan gaya muku saboda haka amma dole ayi bayani domin mu tsira mu gurin tsare dole lecture ya kamata akan wannan ƙara fito da tarihin me ake nufi da shika-shikan sabon tsari na guda 5 din nan ina ka samu su abu ne mai sauki a je ƙauyuka a samu ƴan ƙauye kamar da wani gami a Kano wallahi malam sai zuba ƴar ƙauye 15,000 ita shekarar ta 10 bata kama 5,000 ba ga 15,000 ai magana ta kare 15,000 rigis sai da ce ai salati 10 ga annabi Allah kawo alkhairi to kuma da hankali ƴan uwa idan kaga zaki ya bude haƙori ba murmushi yake maka ba zai gama da kai ne inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid